ke tuni sunana Alhaji Bulamani ni chairman na maskine PWD na video cam da amma ba mu da komai mu maskine ba san da mu ba ba san ma muna nan ba ina doka sunan maskine ina kawo IOM IOM yanzu sun zo sun ba mu yancin mu sun taimaka mana sosai sun yi mana gidaje dakuna da kayan kwanciya katifa taburma ko kuma wurin muhalli tsafta muhalli amma yanzu mu IOM ta zo ta doke mu ta samu gaba in Gubbio camp you know to conduct an assessment and to also construct improvements for persons with disabilities. You know, so we have identified some improvements, out of which we have like a raised chair, elevated chair. We have a vertical support in their rooms, which they can use as a grip or a support to help them stand up from their bed. Also, part of the improvements are we have the walking steps into their shelters. Normally, in some of their shelters, we have the floor level is so high for them to climb. So we have devised a means of making it easy for them to get into their shelter. IOM, ya jara mana sosai. Muna godiya, kuma har gaba muna kan godiya.